Production. It's an record. Masoyana ina nan da ku a gare ku ba za na yadar da ku ba da ta saka ni ke kare ne mun ku ba za na yasar da ku ba ba za na yasar da ku ba ba za na yasar da ku ba za na yasar da ku ba kun yi ɗawainiya gare ni yoliya salar ku ne na taka sani yoliya kun nuna so a zuciyar ku goniya kun nuna dole sai da na ku goniya banda abin da za na ba ku goniya kun mini garkuwa goniya kun so na banda ko sisi gaskiya ku kuka fara bani lasiya lai na ga yan amana Umar Faruk na gode kiran waya da damuwar ku na gani mai suna dole za ya so ku gaskiya wasu su dau kudi su bani na gani wasu ko godiya gare ni gaskiya kai wanda rafi ya bani na gani waka ta zama sila gare ni gaskiya a sannu ga shaka sanniya wasu sukan kirawo ni wai yaushe ne za su gani ku hakuri akwai lokaci sannu muka fara babu zumi babu dabara da addu'ar uwa ne muka kai wasu kusan kuso ka rasa kai da tsare ni sharri ga masu so siyo sharri ku yi sanin masoyinka shi muke yi ba bayanka sanin masoyi sai Allah mu mun sha tala haula dan arewa ne garin Kano gaskiya garin Kano muna mika gaisuwa Katsina ma muna mika gaisuwa dan Yobe ma muna mika gaisuwa Zamfara ma muna mika gaisuwa Sokoto ma muna mika gaisuwa dan Gombe ma muna mika gaisuwa dan Adamawa na mika gaisuwa dan Borno ma muna mika gaisuwa dan Bauchi ma muna mika gaisuwa kudu ma ina mika gaisuwa yan wari ma mutanen mu gaisuwa yan dalta ma mutanen mu gaisuwa yan bini ma muna mika gaisuwa ku hakuri saboda lokaci amma akwai tsari na gaba zan zo ni in gaida ku Umar Faruk na gode kun nuna kauna a gare ni gaisuwa ina ma ku gaisuwa